Sayyidina Abubakar Sadiq babban sahabi kuma mutum na farko da ya fara karɓar musulunci, babban aminin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bashi ratar shekaru 2 a wata ruwayar kuma shekaru 3 inda suka taso a gari ɗaya wato Makka. Sayyidina Abubakar Sadiq Allah ya ƙara masa yadda sarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne wato mahaifin uwar mumunai na Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sadaukar da dukiyarsa domin ɗaukaka addinin Islama. Sayyidina Abubakar Sadiq shine wanda ya sayi filin da aka gina masallacin Annabi a Madina. Shine kuma mutumin da matarsa ta ki musulunta ya sake ta silarsa mutane da dama sun musulunta. Sayyidina Abubakar Sadiq yana na gaba-gaba wajen bayar da dukkanin dukiyarsa a duk lokacin da za a je yaƙe-yaƙe na musulunci. Yana kuma cikin jerin sahabbai 10 da Allah ya musu bishara da gidan aljanna tun a nan duniya. A zamaninsa ne aka tattara Alkur'ani mai girma wuri guda. Sayyidina Abubakar Sadiq ya rasu yana da shekara 63, a inda aka binne shi a ɗakin Nana Aisha Allah ya yarda da ita kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Masjidin Nabawi da ke Madina. Ni ce ta ku har kullum Sadiqat Aisha Umar mai malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fata kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.